Foundation kuma akwai brush ɗinsa da ake sawa da kuma yadda ake shafa. To ni waɗannan abubuwa guda biyu suna da muhimmanci a kwalliya ko ke kaɗai a gida ya kamata ki. Haka jan baki ma kalar da ya kamata ki ɗauka ki saka, sai kuma wannan kika iya sa kwalli kika yayi kika ɗan sa foundation ɗin kika gyara gare ki ya isa. Ba kullum sai kin je biya kuɗi ba ko da biki a miki. Ya kamata mace dai a gidanta da zama ya kwalliya ce. Ba mace nuna sai wacce ba ta kwalliya. Ɗaukaka ta fi zama yar gayu kuma kin fi da kyau ma nesa ba kusa kawai dai ita kwalliya take. saboda
mace zai tara mata huɗu a cikin gidansa wallahi wallahi kowace da halinta za ta zama kuma ko bai fito ya faɗa ya ce ga wacce ya fi so ba wallahi duniya sai ta faɗa cewa ya fi son wacce saboda wataƙila ita mai haƙuri ce da juriya da babarsa zai shigo ɗaki ya gaya mu ai kai ne wajibin ka ciyar da su tunda ba ka ciyar da su ba sai ne mace ita zama to mai haƙuri da juriya a gidan mijinta ita ce take cin ribar rayuwar zaman duniya da lahira me ya kwacin ribar rayuwar zaman duniya da lahira shine hanyar samun ta shiga aljanna babansa na ne kuturu ne makaho ne talaka ne mai kuɗi ne ba shi da arziki duka da mutum da duk da mutum da aka kawo cikin gidan mace aka kawo ai ɗan uwar gida ne in ta iya juriya da haƙuri kuma sai ta rike idan kuma bata iya ba wallahi amarya ba ta da wata a sannan kuma suka fara complain din cewa daga zuwa ta gashi ta zo ta zuke mutane kudin ce ba ne an ba da ɗari biyar wata mara tsoron Allah ba ta ce mana ɗari biyu za ta za ta ƙara rabin ɗari biyar kudin su zama ɗari bakwai da hamsin ba don komai ba don wata ta so ya ce ta daɗi ba wasa a cikin ta aljanna dai ko wallahi ba a shigar ta da wasa duk yadda mutum yake zaton cewa shi ɗan aljanna ne ko zai shiga aljanna wallahi sai ya yi da gaskiyar gaske abin cikin dafa a cikin gidanki kin yi gara abin da aka ce da ke ina zancen aljanna kin cuci kishiyarki ina zancen aljanna kin cuci ƴaƴan mijinki ina zancen aljanna shi kansa bai zama laifi ba a discipline da ya yi sai dai kawai a ce ne ya girma wanki wani sa'an wanki wani sa'an mai wanki ba kuma